Ni dai na kasance mareniya ce ba ni da uba. Lokacin da nake gida samtan mama na ta sa na shago dinki. Samtan ina zuwa samtan kuma ina mata talle. Sunana Fatima Aliyu daga Nasarawa State aji na 2 a GJSS Karako. Ni babana ya rasu kuma mama na ba ta da karfin da za ta kawo ni. Greenhouse ne ta dauka ni ta kawo ni nan. Da na gama primary school, ina taya mama na aiki a gida ne. Mahaifiyana na zama da mahaifina a lokacin da sun rabu shi ta kwashe mu ta kawo mu gidan babanta. Mun zo na wurin har na gama aji 6. Ba mu wahala amma ina talla. Shi na ana neman yaran da za ta taimake su a kawo su makaranta wanda iyayensu ba su da karfi. Shi na kawo na makaranta. Shi ne an ce dan yadda kawo ni shekara 6 na ce dan yadda. Shi ne an kawo na wannan makaranta. Democratic. The Congo. So can we have the country? A gaskiya lokacin da wannan foundation Green Heart Impact Foundation suka kawo wannan yaran mun gan kaman akwai sauran aiki. Muna gan kaman za mu fara musu from the scratch, amma mun gan da mun fara sai mun gan kwazon yaran sun fara improving, suna kwazo suna kai wani wuri har wayanda ma ba su yin turanci mun gan sun iya yin turanci, wayanda ba su iya rubutu ma mun gan gaskiya suna kokarin rubuta abubuwa da kansu. Mun yi farin ciki sosai. Gaskiya yaran da ba mu da masara da su. Kwaɗa yake ba za a rasa ɗaya ba. Akwai wanda wai ba sa shan gari saboda an gaya musu idan su sha gari da yawa zai kawo musu matsalan ciwon ido, so su ba sa shan gari. Muka ce to tunda Allah ya kawo su kuma nan ba gidansu ba, kuma Hajiya tana iya kokarinta ta biya musu bukatunsu. To ni a cikin godiyar da nake ma Allah da nimomin da ya mun da kuma rufin asirin da ya bani, a ciki nake ware 10% a cikin duka sana'o'ina da nake yi. 10% na businesses ina automatically duk wata yana zuwa wannan foundation. Yanzu ga baki daidai yaranmu na Green Heart Impact Foundation su 75 ne wanda suke karkashin wannan gidauniya tamu, kuma mun ɗauka nauyinsu fuli komai da komai dai. Wannan gidauniya ta Green Heart Impact Foundation ta ɗauke nauyinsu na tsawon shekara 6 har sai sun gama secondary school. To abin da muke yi su iyaye matan nan, tunda wayannan yara matan suna kai su talla ne domin su kawo masu kuɗin da za su yi cefane su ciyar da iyali. Kaga ko mun ɗauki 'ya'ya matan nan, waye zai samu masu abin da za su ci abinci? Babu. To sai mu ɗauka injinan nika ko kekunan ɗinki ko kuma grants, wato kuɗi da za mu ba su mu tallafa musu domin su ci gaba da sana'a su da kansu a gida ba sai sun je ko ina ba. Ga smiles a fuskanku. 1, 2, 3.